'Yan uwa kada a mance a danna mana subscribe kana a danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ga waɗanda suke buƙatar su yi resetting ƙaramar waya kamar misali irin su Itel, techno, Nokia da dai makamantansu, sai ya zamto cewa kuma mutum ya mance security kan wayan ko kuma da ya karɓi wayan a hannun ɗan uwan shi bai san security ba, duba da cewa ɗan uwan ya canza na ainihin yanda ta zo. To bari na nuna yanda mutum zai yi amfani da wasu code sai ya resetting wayan ba tare da ya san ainihin security da aka sanya ba. Kamar yadda kuke gani, idan mutum ya danna star hash 1 2 3 4 5 sai ya danna hash. Yayin da kai haka zai nuna karu sawun yau innan code din zai nuna maka do you want to clean all the test data. Idan kana buƙatan kai kawai sai ka danna yes, in baka buƙata kuma sai ka danna no. Wannan shine a taƙaice yanda mutum zai yi resetting waya ba tare da ya san security wayan ba.